PS kai ne yau kake riƙo zona kai mazanjiya. Lawal Muhammad PS women APS Allahu ya baka kariya. Cigaban da ka samu ya samu alsali ne dan ka nuna godiya. Saboda amana ke sa a baka jagora ka riƙa da gaskiya. Allah ahadin yau ya kalli zuciyarka baka da nuna murdiya. Ina murna mu dai al'ummar jihar Katsinawa mun yi godiya. Lawal Muhammad PS women APS Allahu ya baka kariya. Wajen zaki yau na ce da ku zuma tabbas ta kera kankana. Saboda amana ke sa a baka jagora ka riƙe da gaskiya. Wajen bauta nan kausai na ce da ku Allah shi ne majingina. Lawal Muhammad PS women APS Allahu ya baka kariya. Lawal Muhammad ya kama da gaskiya ta rukona ai ta ko'ina. Saboda amana ke sa a baka jagora ka riƙa da gaskiya. A gaishe ka yau gwamnan mu ya yaba maka gwarzo na masariya. Ina murna mu dai al'ummar jihar Katsinawa mun yi godiya. Lawal Muhammad PS women APS Allahu ya baka kariya. Idan aka ce maku zaki wajen fada shi ne ke kai maza ƙasa. Saboda amana ke sa a baka jagora ka riƙe da gaskiya. In zan yi gini tabbas ni a yanzu da ni ban sa tubalin ƙasa. Lawal Muhammad PS women APS Allahu ya baka kariya. Lawal Muhammad jirgi ne a yanzu duk jama'a ma sun yaba masa. Saboda amana ke sa a baka jagora ka riƙa da gaskiya. Na gwamna masara a gaishe ka tubalin nasara fai haska duniya.